Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ummi Suleiman, jaruma a masana'antar Kano. Sunana Hafiz Gede. Sunana Bilkisu Umar AU. Sunana Ibrahim Tukur Garkuwa DTM. A madadin Dr. Ramatu Tijjani Aliyu, ina kira ga mutanen Najeriya. Kunni da na karkara. Da ku fito ku yi katin zabe. Ku tuna ƙuri'armu ƴancinmu. Katin zabe abu ne mai matukar muhimmanci. Shine zai baka damar zaben wanda kake so. Da shi kuma zaka sauke wanda baka so. Tabbas ni ma na ansa kiran Dr. Hajiya Ramatu Tijjani Aliyu domin zuwa sabunta katin zabe na. Ƙuri'arka ƴancinka. Wannan sako ne daga Dr. Ramatu Tijjani Aliyu.